mallam Allah ya kara maka ilimi da imani da lafiya. Shin yana yiwa Allah ya kaddara wa bawa, Allah ya kaddara bawa dan mutu ne, amma idan ya mutu sai makomarsa ta canza? A takaice, shin ya inganta cewa sahabbai sun yi mummunar shaida ga wata janaza sai Abubakar radiyallahu anhu ya ce dan aljanna ne? Allah sai ya aiko Jibrilu alaihi salatu wasalam ya ba annabi labari abin da yake faruwa, saboda shaidar Abubakar sai kaddara dan wutan ta canza ya koma dan aljanna. Wannan kila ko ka ji bayanin ko kuma da kani ba haka ka ji bayanin yanda ya kamata ba kai ko? Bin da yake aukuwa shine kaddara ta Allah subhanahu wataala ba ta canjawa. Sannan duk abin da dan adam yake tafiya akan shi a rayuwar shi duk kaddara ne. Yamhu Allahu ma yasha wa yusbidu wa indahu ummul kitab. Daka akwai abu guda biyu. Akwai kaddara, akwai alqada. Kaddara abin da Allah ya hukunta maka. Tun tini, tun kana alamun zar. Abin da Allah ta'ala ya hukunta maka kenan. Kuma wannan bai canjawa. Sai dai dan adam bai san me Allah ta'ala ya kaddara mishi. Qada'u kuma shine bin mataki mataki zuwa cimma abin da Allah ya kaddara maka. Agin da aka haifu mu nan Allah ta'ala yayi kowa da arzikin da samu aiko. Kuma ba ɗaya daga cikin marzai taso ce ya taso akan sana'a daya. Kai buga nan, ka buga nan, ka buga nan, kana taidai misali kenan. Wannan shine alqada'u kenan. Duk Allah ya kaddara maka kabu wannan hanyoyin duka. Har zuwa lokacin da zaka gama cinye arzikinka Allah ya dauki ranka. Sannan haka ma ayyukanka da zaka yi aljanna ko wuta zaka aiki alkubaka alkhairi ba duka dai yana cikin kaddara duka. Daka idan Allah ta'ala ya kaddara kai dan wuta ne, Allah ta'ala zai hore maka aikin wutar mushi zaka yi tai. Idan Allah ta'ala ya kaddara aikin alkai dan aljanna ne, Allah zai hore maka aikin aljanna. Ko da farko rayuwarka kana aiki an wuta, in Allah ya kaddara kai dan aljanna ne, Allah zai hore maka aikin aljanna a rayuwarka aiki da shi. Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakun bainahu wa bainaha illa dhira fa ya'malu bi amali ahli an-nar wa yadkhulha. Ko shi ma aka san wancan shi ma da baya shi ma kan yake akuwa an bin wannan. Ko abin da yake magana akai an wuce da wata janaza sai sahabbai suka mata yabo na alkhairi murra bi janazatin, an wuce janaza gaban manzon Allah sahabbai suka mata yabo alkhairi sai manzon ce wajabat ta wajaba wa murra bi ukhra, aka wuce kuma wata sai sahabbai suka mata yabo yabo na sharri sai manzon Allah ce wajaba ta wajaba. Sai suka tambaya Rasulullah musa an wuce da wancan kaci ta wajaba, an wuce da wannan kaci ta wajaba, me ya wajaba? Sai ce kun wuce da wannan kuma taban alkhairi aljanna ta wajaba gare ta, an wuce da wancan kuma taban sharri wuta ta tabbata gare ta, ku ne shaidon Allah a bayan ƙasa. Wannan kuma shaidan tana har yanzu. Idan mutum ya rasu aka samu mutanen kirki ma'abuta addini suka yabe shi, Allah yana fada wannan shaida din dan za su yabe shi ne akan addini ba don kuɗin shi ba ko sarautar shi. Daka yaban da ake wa gawa ana buƙatar ma'abuta addini su yabi gawar kuma su yabe shi akan addini ba don kuɗin da yake ba su ba don mulkin shi ba ba don mu'amalarsa da shi ba, addini suka kalla suka yabe shi. Daka in za a tarbi duk duniyar mu ta yaban wata gawa ba muna yabanta akan addini ba ne, Allah ba zai amsa ba. Yaban ba zai amfana da ita ba duka. Daka mu ne shaidan Allah a bayan ƙasa idan muka yi gawa akan matsala ta addini aljanna ta wajaba gare ta. Dan addini za a gani a wajen mutane ga mai addini ne wannan mutumin daga yana aiki da ni yana ƙoƙarin aiki da addinin shi umurnin Allah yana so ya bi kuma yana daga ainihin Allah da ya mishi daga shi. An fahimci wannan ko wani abin da yake akwai kai haka isar ta zo akai haka wallahu alam ko.